Assalamualaikum warahmatullahi 观众朋友们，大家好。Welcome的萨多啊，今天视力目那口用是能去啊，手嘎给我头汉语简单说。啊，这个是卡如果我们的手卡嘎巴塔，嘎萨尔森他上面嘎嘎如明去嘎巴啊，分弄你的蹦的蹦。kuma zaman riwar jamar ta ya samu kyautatuwa matuƙa. To, bari mu biwayi wasu abubuwan da suka faru a cikin waɗannan shekaru goma da suka gabata ta hanyar koyon sinanci. Kamar da zan koya muku a yau ita ce 环境 wato muhallin halittu. Kamar yadda mukan ce, 利用风力发电有助于保护环境. Wannan jimla tana nufin yi amfani da ƙarfin iska wajen samar da wutar lantarki zai taimaka wajen kare muhalli. 利用 wato yi amfani da wani abu. 风力 ƙarfin iska. 风力 ƙarfin iska. 发电 samar da wutar lantarki. 发电 samar da wutar lantarki. 有助于 wato taimakawa. 有助于 taimakawa. 保护 kare ko kiyaye kare kiyaye 保护环境 muhallin halittu. 利用风力发电有助于保护环境. 利用风力发电有助于保护环境. Wato yi amfani da ƙarfin iska wajen samar da wutar lantarki zai taimaka wajen kare muhalli. Daga shekara 2012 zuwa 2022, muhallin ƙasar Sin ya kyautatu matuƙa. Ra'ayin koguna masu tsafta da tsaunuka masu kyau dukiyoyi ne masu daraja. Ya samu karbuwa sosai a zukatan jama'ar ƙasar Sin. A har yanzu yawan makamashi na bola jari da aka adana a ƙasar Sin ya kai sama da kilowatt biliyan 1. Kuma adadin wutar lantarki da aka samar ta ƙarfin iska da ƙarfin ruwa da hasken rana ya kasance kan gaba a fadin duniya. Cikin shekaru goma da suka gabata, adadin makamashi maras gurbata muhalli da aka yi amfani da su bisa dukkan makamashi da aka yi amfani da su a ƙasar Sin ya karu daga kaso 14.5 zuwa kaso 25.5. Kuma cikin shekaru goma da suka gabata, yawan itatuwan da aka shuka a cikin ƙasar Sin ya kai kashi 1/3 na dukkan itatuwan da aka shuka a fadin duniya. Lamarin da ya sa adadin hayaki mai dumama yanayin duniyar mu da ƙasar Sin take fitarwa ya ragu matuƙa. To masu mu da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sinanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi sallama yanzu bari mu maimaita kalma da kuma jimloli da na koya muku a yau. 环境 利用风力发电有助于保护环境. Ƙarshen shirin kenan kan da ke cewa sai mu haɗu a shiri na gaba. 再见。